إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا أولا يمتشي نا لهدي يو أشرين دهدو قوة الرمضان هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو داد دليو هدو دا أربعين دا وانا كومي كديدي دا شابكوي ga watan 5 miladiya ta 2020 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma kuma muna cikin tafsirin suratul anbiya wannan shine majalisin mu na 12 a wannan wata mai albarka kuma zamu tashi akan aya ta 33 ko bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون الله سبحانه وتعالى يتي وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر شيني وندا يهلي تشدري ديني درانا دوتا كل في فلك يسبحون دك ننسو كواني ينا ايوني اتشكين فلك ينسا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد بمسن ياما واني متن غبانك دوما با افا امت فهم الخالدون اشي ينزو ادن كي كمت سوزا سدوما ني كل نفس زائقة الموت كل نفس زائقة الموت قوة ريمي دندنر قوة ريمي دندنر متواني ونبلوكم بالشر والخير فتنة كما منا جربكو دشر دا الخير فتنة دن يزمو جربا دن يزمو فتنة وإلينا ترجعون كما زوا قريم وأكي مهردكو وبنجي سبحانه وتعالى آية لتقباتا إنا تشيا وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها وهم عن آياتها معرضون من سن يسمى تزن صرر لفيني كما سوما سبجلي وآيوين تني تو الله سبحانه وتعالى ياي إشارة زواغ آيوين دسوكي تكين سما أدون قولي سيكما يزوي كي بيان سؤال ربي ويكاو بيان سؤال ربي أتكين وانا آية شيني وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وبنجي سبحانه وتعالى يا ام بتشي واشي كديني وند يا هلتر يا هلتشي دري يا هلتشي يني يا هلتشي رانا يا هلتشي وتا كما دكا ننسو كو ننسو ينا دا فلكي ينا دا هنير ديكي ودو يكي ايو اشكنتا داك وند يا هلتر وند انا ابو shi kadai ba tare da abokin tarayya ba shine ya wajaba a bauta masa shi kadai ba tare da abokin tarayya ba wanda ya waɗannan halittu waɗanda suke cike da abin da dan adam yake amfana da shi a rayuwarsa shi kadai ne ya cancanta ai masa godiya godiyar da ake yi wa abun bauta ubangiji subhanahu wataala ya ambaci cewa waɗannan abubuwa da dare da yini da rana da wata ubangiji ya halicce su ne saboda amfanin dan adam saboda dan adam ya amfana da su wanda yake cewa faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan
والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وتفالق الإصباح شين ميكيتو لحسكين أصباحي حسكين سافية سنة وجعل الليل سكنا يسن يدري دين يزمو نسوة والشمس والقمر حسبانا يسن يرانا دوتا دن سزمو أبا بنك ددقا وبنجي سبحانه وتعالى يا هلتشي ودنا أبو بوا سبودا ودنا أمفان النكا قدن أدو دالي متنزي نزوء أتكنسا يسامو لوك تند زي هوتا لوك تند زي يبتشي رانا درانا كما متن يسامو لوك تند زي يزرقا زرقا دا كيكاو نيمان أبنشنسا باتالة دا أبن بسنة كما رانا دا وتا هر إلهي وحسبانا ني واتو أبو بوا ندائكي أمفاني دا سوني وجنسان اللسافي wajen sanin lissafin kwanaki sanin lissafin watan watanni da shekaru da sauran al'amura waɗanda suke da alaka da alkawurruka da yarjejeniya waɗanda duk ana kokulla su ne dangane da wani lokaci na musamman to duk waɗannan abubuwa ubangiji subhanahu wataala ya halicce su don su zanto ababen amfani ga mutum kamar Allah subhanahu wataala ya ce wasakhara lakum al-layla والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وبنجي سبحانه وتعالى يا هولي مكو رانا يا هولي مكو وتا والقمر والشمس والقمر يا هولي مكو دلي يا هولي مكو يني يا هولي مكو رانا يا هولي مكو وتا والنجوم مسخرات بأمره توراليما دكا أبا بن هولي واني دا أمر ننسى إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da hankali anan zamu ga kamar ubangiji subhanahu wataala yana yi musu ilzami da cewa waɗannan abubuwa da kuke bautawa basu cancanci bautawa ba domin ni kadai ne halitta sama da ƙasa ni kadai ne halicci rana da wata da dare da yini ni kadai kamata ku bautawa anan watakila wani ya ce to ai su basu taba cewa daman goma kansu sun halicci dare sun halicci ni ko sun halicci rana sun halicci wata ba babu wani da ya taba da'awar cewa gunkin sa ne wannan cikin waɗanda ake magana da su a lokacin wato cikin larabawa babu wanda ya da'awar cewa wani gunki ya taba yin halitta irin wannan to dan menene anan ake musu inkarin ko ake nuna musu wani abin da ba sa inkarin sa ba sa musu akan sa to abin da za a ce anan shine yayin da suka bauta ma wani ba Allah ba to kamar suna da'awar cewa sun yi tarayya da Allah cikin halittarsa tunda wanda za ku bautawa shine wanda ya halitta wanda ya halitta shine wanda ya cancanci a bautawa tunda har kuka bauta ma wasu abubuwa ba Allah ba to kamar kuna da'awar cewa waɗannan abubuwa da kuke bautawa sun yi tarayya da Allah wajen halittar sama da ƙasa in kuwa ba haka ba to dan me kuka bauta musu to wannan shine hikimar kawo abin a cikin irin wannan siyaki wanda zai nuna kamar sun yarda cewa ababen bautarsu sun halicci sama da ƙasa ko dare da yini ko rana da wata tare da ba su da wannan da'awar amma abinda suke yi daidai yake da wanda yake yin wannan da'awar saboda haka ubangiji yake nuna musu cewa tunda har kun yarda cewa ba su suka yi ba su da tarayya da ubangiji subhanahu wataala wajen yin halitta to bai kamata kuma ku rike su abubuwan bauta ba Allah ba ya kamata Allah subhanahu wataala kade za ku bautawa Allah ya ce kullun fi falakin yasbahu kowanne daga cikin waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya halitta na rana da wata da taurari da sauran al-ajramu samawiyya abubuwan da ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin sararin samaniya dukkanin su kowa yana da falakin sa yana da hanyar sa magudanar sa wanda yake iyo a cikin ta wato ubangiji subhanahu wataala kamar anan an sace yake bayarwa wanda watakila zai ce yanzu waɗannan abubuwan da aka halitta a sama manya-manya a kare ci rana da wata da taurari waɗanda su ba suna da girma wasu ma sun fi waɗannan waɗanda muke gani sun fi ranar girma sun fi watan girma su waɗannan saboda watakila sun fi kusa da duniyar mu ne shi yasa muke ganin su manya amma waɗannan taurarin da muke ganin su ƙarana sun ninninka waɗannan ba nesa ba kusa ba nisan su shi yasa zanto ba ma ganin girman su to akwai waɗanda kuma ma saboda nisan da suka yi mana kwata-kwata ma ba ma ganin su gaba ɗaya don kusancin su yadda za su ƙara kusanto duniya yadda za su ƙara bayyana da hasken su har mu gan su yadda za su ƙara nesa da mu
wato da wannan duniya da za su ƙara bace mana a daina ganin su sauraka duniyar cike take da waɗannan al'ajiramu samawi waɗannan manya-manyan jukkuna da ubangiji ya zuba a cikin sararin samaniya to ya ake yi waɗannan jukkuna suna ta kai kawo a cikin sararin samaniya da waɗanda suke a tsaye amma ba sa karo watakila tunanin mutum ya nuna cewa ya kamata yadda suke da yawa kuma ya zanto gaba ɗayan su a cikin sararin samaniya yake ya kamata koda a wasu lokuta ne a rika samun hatsarurruka kamar yadda muke samu a kan titunan a ce an samu hatsarurrukan hatsarin abin da motoci a kan titi da sauransu to shine ubangiji subhanahu wataala nan yake gaya musu cewa a'a waɗannan halittu da Allah subhanahu wataala ya yi kowannensu Allah subhanahu wataala ya shata masa hanyarsa wacce a ciki yake kai komansa baya shiga hanyar wani kowanne yana da hanyar da yake tafiya a cikinsa don haka kullun ay kullu tilkal makhluqat fi falakin kamar shine khabar din kullun ay kullu tilkal makhluqat fi falakin suna cikin abin nan suna cikin falakinsu yasbahuna suna iwo kamar yanda wanda zai shiga cikin ruwa zai yi ta iwo a cikin ruwansa ba tare da gamuwa da wani abin da zai tare shi ba to anan ubangiji subhanahu wataala yana nuna wato yadda ya tsara waɗannan halittu da girman su da yawan su amma kuma suna tafiya ne a cikin tsarin da ubangiji subhanahu wataala ya yi musu ba tare da wani ya shiga wani ba tare da wani ya dakatar da wani ba sannan kuma kowanne yana fitowa a daidai lokacin da Allah subhanahu wataala ya tsara masa fitowarsa ba taɓa samun wani ya makara ba a ce yau rana ta makara ba ta fito ba ko wata a ce ya makara gashi ana ta jiran ya bayyana amma an samu ɗan tsaiko taƙila wani abu ya tsare shi bai fito da wuri ba taɓa samun wannan ba ballantana kuma a ce an samu fashi a ce an wayi gari yau rana ta yi an yi fashin fitowar rana ko fashin wata wannan watan ba zai fito ba a wannan watan to ba taɓa samun wannan ba tunda ake haka suke yi da lokacin da ya kamata su fito za su fito haka nan a cikin tafiyarsu haka suke tafiya ba tare da wani yana cin karo da wani ba kamar yadda Allah yake cewa ayatul lahumul layl naslakhu minhu an-nahar fa idha hum muzlimun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون هكا أبنجي سبحانه وتعالى ينونا من إلين يد ودنن أجرام من ينهل التوسكين gudanar da ayyukansu da irin tsarin da ubangiji ya yi musu Allah ce dare ma aya ce a wajensu wato dare ma gudan dalili ne da yake nuna cikakkiyar kudarar ubangiji wadda take nuna zai iya yin komai naslakhu minhu an-nahar daga dare ne muke sabile yini wato yayin da hasken rana ya fita ya kau ya gushe to a lokacin kuma dare sai ya zo kamar da kasan fata yadda ake sabile ta haka muke sabile hasken rana daga cikin dare shikenan fa idahum muzlimu sai mutane su ga abin nan yayin da za a dawo kuma da hasken rana sai mutane su gansu cikin haske sai dai cewa shamsu tajri li mustaqarri laha rana kuma tana gudana zuwa ga inda aka iyakance mata ubangiji subhanahu wataala ya iyakance mata inda za ta je kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Zar annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da su yake cewa kun san ina rana take zuwa suka ce Allahu wa rasuluhu alam Allah da manzansa su suka sani yace to tana zuwa karkashin al'arshi ta yi sujjada sannan ubangiji subhanahu wataala ya bata umarni cewa ta saki komawa ta fito ta inda ta saba fitowa sai ya karanta musu wannan aya ash-shamsu tajri li mustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wannan shiri ne tsari ne na Allah wanda yake mabuwayi kuma wanda yake mai cikakken sani saboda haka wannan tsarin ubangiji ne haka ya tsara
hakaza ta yi har lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba ta umarni ta dawo ta inda ta koma wato ta hudo ta mafadarta. Sannan Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazila, wata kuma mun kaddara masa masaukai, wato a kowane dare akwai masaukinsa, haka zai yi ta yi har zuwa lokacin da zai cika, har kuma zuwa lokacin da zai fara raguwa. Yayin da ya kai lokacin cikarsa, ya kai lokacin da zai cika, sai kuma ya shiga raguwa hatta ada kal urjun al qadim, har ya zama kamar tsohuwar zarbar dabino, ya ƙa'ir kasiran siran cewa yana siran cewa yana kuma tankwarewa, har ya koma kamar baka, shine zamu ga ya koma dan kankani, shine hatta ada kal urjun al qadim. Ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar, ba zai yi rana ta riski wata ba, don kowanne akwai hanyarsa, wani ba zai shiga hanyar wani ya dakatar da tafiyarsa ba. Saboda rana ba za ta dakatar da tafiyar wata ba, wata ba zai dakatar da tafiyar rana ba, saboda kowannensu akwai hanyar da yake bi. Walal laylu sabiqun nahar, dare ba zai riga yini ba, wato kafin lokacin da Allah subhanahu wataala ya ibar wa yini da awannin da ya ibar wasa a ce dare ya kutso ya shigo masa lokacinsa, shine ma'anar walal laylu sabiqun nahar. Ba zai yi dare ya shiga cikin wani abu na yini ba a yadda Ubangiji subhanahu wataala ya tsara, komai Ubangiji ya aje shi a bisa wani miƙidari, sai na cewa kullum fi falakin yasbahu, dukkaninsu suna yin iwo ne da ninka a cikin falakinsu, kowanne yana da falakinsa wanda yake tafiya. A nan falak jins ne, yana nufin aflak, wa kullum fi falakihi, ba falaki guda ɗaya ba ne, kowanne yana da falakinsa, kowanne yana da hanyarsa. Alfalak shi ne madarun nujum, inda taurari suke kai komo, to kowane tauraro a cikin samaniya yana da hanyarsa da yake bi, wani ba zai shiga hanyar wani ba, haka kuma abin nan Ubangiji ya tsara abin, kuma haka zai ta tafiya har zuwa tashi alkiyama. To ashe wannan tsarin da Allah subhanahu wataala ya yi wa waɗannan manya-manyan halittu, wanda kuma ake ta ganin su shekaru aru tun kafuwar duniya, ba a taɓa samun wata tangarɗa ba, wannan yana nuna cewa lalle wanda ya wannan tsarin mai cikakken iko ne. Sai sa yake cewa zalika taqdirul aziz al alim, mabuwaye ne gagara, ba don ba abinda zai gagare shi. Don haka abinda suke jayayya a kansa, musamman abinda ya shafi tashin mutane bayan mutuwa, ai musu hisabi, to su duba su ga irin wannan aiki da Allah ya yi. Ashe yanzu wanda yake irin wannan aiki kuma sai ya gagari wani ɗan tsugulutun halitta da bai kai komai ba, aka kwatanta shi da waɗannan manyan mahalai, sai Allah ya sarrafa shi a ce in ya mutu kenan, Allah ba zai iya dawo da shi ba. Kuma wanda ya yi wannan aikin tabbas babu wanda zai iya wannan, sai mai cikakken ilimi wanda ya san komai a cikin masarautarsa, wanda shi ne Allah. Babu wani mai masarauta da ya san komai da yake gudana a cikin masarautarsa, dole yana buƙatar waɗanda zai rarraba su rika kawo masa labarin me yake faruwa. Akwai inda abubuwa suke tafiya daidai, akwai inda ake samun matsaloli, me yake kawo matsalolin, dole sai yana samun wasu mutaimaka wanda su rika kawo masa information. In suka hana shi ko suka kawo masa a gurɓace, to haka ne zai ta gudanar da mulkin nasa. In sun ga dama wani abin da ya kamata ya sani, su sanar da shi. In sun ga dama wani abin da ya kamata ya sani, su sanar da shi ba yadda ya kamata ya san shi ba. To amma Allah shi yake sane da komai nashi, babu wani abin da yake bukata wani ya kawo masa bayani ya sanar da shi me yake faruwa. To wanda yake da irin wannan iko, yake da irin wannan ilimi, babu shakka shi ya cancanci a bauta masa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo waɗannan ayoyi a cikin wannan siyaki don ya fassara wancan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ayar da ta gabata, ce waje annas samaa saqfan mahfuzan wa hum an ayatiha mu'ridun, ga sama wata ke rifice kamar rifice a wajensu, amma sun tsaya su kalli ayoyin da suke cikinta. To shine ya kawo wasu abubuwa da za su dan yi bayanin wani bangare na ayoyin da suke cikin samaniya, domin ayoyin da suke cikin samaniya masu yawa ne. To a cikin wannan aya akwai ijazi na balaga, ijazi na balaga abin da yake ce, akwai abin da yake muhassinatul albadi'iyya, ilmul balaga, akwai abin da yake ce ilmul badi', inda za a yi amfani da wasu lafuzza ko wasu kalmomi cikin wani zubi wanda zai ba da sha'awa. Wa kullum fi falakin,
kullum fi falakin wannan jumla kullum fi falakin zaka iya karanta ta ta dama zaka iya karanta ta ta hagu idan karanta kullum fi falakin to haka nan ta dama wanda shine damar rubutun arabiya to inda zaka dawo ta hagu zaka ga kullum fi falakin din zai karanta zuban harufan za su karatu tana za su karatu kamar wa rabbaka fakabbir in ka cire wawul atafi din rabbaka fakabbir to rabbaka fakabbir zaka karanta shi ta dama zaka karanta tashi ta hagu ka cire wawul atafi din rabbaka fakabbir to zai abin nan kuma kowanne in ka duba zaka ga harufa guda bakwai ne fi falakin da kuma kullum fi falakin da rabbaka fakabbir kowanne harufa guda bakwai ne akwai as-sakkaki Yusuf ibn Abi Bakr as-Sakkaki mai littafin Miftahul Ulum wannan nau'i na al-muhassinat al-badi'iyya ya sa masa suna al-maqlub al-mustawi al-maqlub al-mustawi juye yake kuma daidai zaka karanto shi tana zaka karanto shi tana a cikin littafin sai ya wani fasali da ya sa masa al-qalb al-qalb din ne ya faɗi anwa nau'uka daban-daban na al-qalb idan ake jujjuya kalmomi to a ciki wannan nau'i na karanta abu ta dama ta hagu ya sa masa suna al-maqlub al-mustawi sannan Allah ya ce ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fa humul khalidun babu wani mutum gabaninka da muka sanya masa muka kaddara masa dawwama zai dawwama a bayan kasa afa in mitta fa humul khalidun ashe yanzu in ka mutu sun za su dawwama ne idan za a tuna a farkon tun farkon sura Allah subhanahu wataala ya yi ta gaya mana soke-soke da mushrikai suka yi ta wa annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi soke alqur'ani su soke annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da alqur'ani kamar inda suke cewa afata tuna sihra wa antum tubsirun yanzu kwa zo ku yadda da sihiri wato abin da annabi ya zo da shi sihiri ne suka soke alqur'ani da cewa sihiri ne sannan suka soke shi da cewa adghasu ahlam karkacen mafarki ne bal iftarahu kai shi ne ma ya kirkiro kayansa bal huwa sha'ir a'a mawaki ne ma abin da yake waka ce kawai yake kawo muku kuke zaton cewa yake ce muku daga Allah ne to duk waɗannan kasafi iri-iri da kaki-kaki iri-iri sun yi ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ta yi wa alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi to amma kuma babu nasara yi suke yi mutane ƙara gane gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi suna ƙara faɗar wasu maganganu duk sanda suka yi wasu ƙarairayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam idan mutane suka zo suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji karatun alqur'ani sai su yarda da shi shi yasa suke hana ma a saurari karatun la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun suke tsawatar wato kar amma ku saurara dan in za a saurara tabbas sai an ji wani abin da yake na tasiri na alqur'ani a tare da dan adam kuma sai an fahimci cewa ashe duk abin da suke faɗa rudu ne ƙarairayi ne suke faɗa ba gaskiya ba to ganin waɗannan abubuwa na soke-soke da yarfe da kazafi da suke ta yi ba su samu nasara ba kullum abin da suke gani shi ne ci gaban musulunci ci gaban musulmi to sai suka dawo kuma suna fatan suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam fatan mutuwa kawai abinda suke tunani ya zai ma mutu ai gabanin sa ai akwai mawaka da yawa da aka yau suna ina ai sun mutu mawakin kabila kaza ya mutu mawakin kabila kaza ya mutu su ma shiga shishirya yadda za su kashe shi kamar Allah subhanahu wa ta'ala idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin Allah ce ka tuna lokacin da yamkuru bika alladhina kafaru wadanda suka kafirce ainihin suke yi maka makaru suke ta shirya maka mummunan tanadi liyuthbituka dan dai ko dai su kama ka su tsare ka su daure ka su hana ka fita ko ina aw yaqtuluka ko su kashe ka aw yukhrijuka ko su kore ka daga garin ka to kaga duk wannan shine abinda suka yi ta kokarin su yi kuma suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam fatan ya faru gare shi suke cewa na tarabbasu bihi raibul manun mujira masa mutuwa ai yana ai zai mutu saboda haka in ya mutu shikenan do an huta
to shine Allah yake nuna musu cewa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai akwai annabawa da yawa da Allah ya aiko kuma dukkanin su sun zo sun isar da sakon da Allah ya aiko su da shi kuma sun mutu sun koma ga Allah kuma Allah ya ci gaba da tsare addinin sa Allah ya ci gaba da tsare addinin sa har zuwa wannan lokacin to yadda Allah ya ci gaba da tsare addinin sa a baya haka zai ci gaba da tsare addinin sa koda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya tare da koda ya koma zuwa ga ubangijin sa wannan ba shi yake nuna cewa addinin da yazo da shi yazo karshe ba ubangiji zai ci gaba da kariya ga addinin sa kuma haka zai ci gaba da kariya ga zai ci gaba da bashi nasara to shine ubangiji anan yake cewa wa maj'alna li basharin min qablikal khuld wato wannan shine alqawlu bil mujib wato mutun ya faɗi magana in ka tashi bashi ansa sai ansar ta nuna cewa ka yadda da abin da ya faɗa amma akwai abin da shi ya manta ko bai tsaya ya tunani akan sa ba kun ce zai mutu ba to Allah ya ce eh zai mutu domin kafin sa ai babu wani dan adam da ya taba dawo ba duk wani dan adam akwai lokacin da zai rayu akwai kuma lokacin da zai koma ga Allah wato gabaninka ya rasulullah Allah ya ce gabaninka ya rasulullah babu wani dan adam da muka bashi dawwama a duniya ballantana kai su yi zaton cewa zaka dawwama saboda haka kai ma zaka mutu kamar yanda waɗanda suka gabace ka suka mutu innaka mayyitun wa innahum mayyitun kai mai mutuwa ne lokacin mutuwarka yayi su ma kuma masu mutuwa ne Allah subhanahu wataala ya hukunta ma dukkan wani abu mai rai cewa akwai lokacin da zai kare akwai lokacin da zai zanto babu shi ci kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kullu man alaiha duk wani wanda yake kan bayan kasa fanin mai karewa ne wanda zai wanzu shine Allah subhanahu wataala shi kadai ne zai wanzu bayan mutuwar kuma afa in mitta fahum al-khalidun Allah ce yanzu in kai ka mutu su za su dawwama ne wato su mushrikai da suke ce maka zaka mutu to bayan ka su za su ci gaba da zama a duniyar ne a'a su ba za su mutu wannan yana nuna cewa waɗannan da suke yi masa fatan mutuwa suke yi ta masa fatan mutuwa waɗannan da suke sai masa fatan mutuwa banda waɗanda Allah subhanahu wataala ya kaddara za su musulunta manya-manyan waɗanda suka shi wuce gaba wajen irin wannan zuzuta irin wannan abu za su riga shi ma mutuwar Allah yana nuna masa cewa za ma su shirga shi mutuwar ba ma sai ya mutu a gaban su ba balle su yi dariya to su za su riga shi mutuwar shi yasa abin ya zo a matsayin inkari kuma za ka ga cewa duk waɗannan suka wuce gaba wajen jagorancin waɗannan wani abubuwa duk aka kashe su a yakin Badar duk suka mutu saboda haka bai Allah bai ma bar su ba ballantana har su ga mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har su yi dariya su ce to shikenan dama abinda ta abin to ya mutu ba sai mu ga kuma za ku yi ba waɗanda kuka yi hijira sai ku dawo gida kuma wanda kuka yi hijiran saboda shi yanzu babu shi ya mutu to sai ya zanto duk su suka mutu kafin shi haka ubangiji subhanahu wataala kamar ishara yake musu cewa ai za ku kai kuma ba da wawan zuwa ce afa in mitta fahumul khalidun in kai ka mutu to su za su dawwama ne ai ba su ci gaba da dawwama ba wannan ayar ita take nuna cewa baya halatta ga wani mutum yayi farin ciki dan wani ya mutu saboda wani abu da zai samu a duniya wato kai farin ciki cewa wani ya mutu saboda wani al'amari na duniya ba wai saboda ko yana cutar da musulmi ba ko yana cutar da addinin Allah a'a kawai saboda wani abu da ya shige gabanka ko kuke wani takara da shi ko wani abu saboda mutuwar sa kai farin ciki ko kana tunanin akwai wani mukami idan yau ya mutu kai za a dora akan wannan mukami wannan ayar ta nuna cewa wannan ba dabi'a ce ta mutumin kirki ba dabi'a ce ta mutanen kirki ba dabi'a ce wanda aka santa tare da mushrikan farko waɗanda suka nuna gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka nuna masa haka
duk wanda zai yi wannan kada ya manta cewa shi ma ba zama zai ba shi ma zai tafi akwai abinda ya faru lokacin da Imam Shafi'i ya koma Masar da zama akwai ɗaya daga cikin manyan almajiran Imam Malik cikin manya-manyan almajiran Imam Malik a Masar Ashhab ibn Abdul Aziz ibn Daud al-Qaisi wannan yana daga cikin manyan malamai masana fiqhu musamman abinda ya shafi fiqhul malikiya ya zo Madina ya halarci darussan Maliku ya kai karatu a hannun Malik dan wasu ma suna fifita shi akan Ibn al-Qasim da cewa dan garin su guda Imam Shafi'i din kansa yana cewa bayan Ibn al-Qasim ba a samu masanin fiqhu kamar sa ba to wasu kuma sai suke ya mafi Ibn al-Qasim din kamar Muhammad Ibn Abdul Hakam yana cewa ya fi Ibn al-Qasim sau 100 wanda an san Ibn al-Qasim ruwaya sai ita ce ta shagaba a cikin ruwayoyin da ake daga Malik ita ce a gaba to amma shi cewa yake afdalu min Malik min afdalu min Ibn al-Qasim 100 marra to wasu suka ce ai ya zuzuta anan saboda watakila saboda ashhab malamin sa ne to amma Ibn Abdul Bari ya ce to ai shi ma Ibn al-Qasim din malamin sa ne doka duk malamin sa ne to Imam Shafi'i ya yaba wa Ashhab ya yaba shi cewa bayan Ibn al-Qasim Masar ba su ga wani masanin fiqhu kamar sa ba to amma wani abu na asabiyya ta'assubanci na mazhaba na malamin sa Imam Malik wanda yake ganin Imam Shafi'i ya saba masa a wasu maganganu da yawa da wasu fatawoyinsa da wasu ra'ayoyinsa sai ya rika yin a cikin sujjadarsa shi Ashhab in yayi sujjada sai ya rika addu'a Allahumma amiti Shafi'i hatta la yadhhaba ilmu Malik wa Allahumma amiti Shafi'i wa illa dhahaba ilmu Malik Muhammad ibn Abdul Hakam almajirinsa ne yace ni na ji shi sanda yake sujjada yana wannan addu'ar ce Allah ka kashe Shafi'i dan kada ilmin Maliku ya tafi ko kuma in ka bar shi to ilmin Maliku zai watse wato duk zai tarwatsa ilmin Maliku a Masar to ina ganin tunda ya shigo garin watakila akwai wasu fatawoyi da suke yawo wanda aka ce daga Imam Malik suke shi kuma Imam Shafi'i yana ba da sabanin su to maimakon ya yi fito da shi ta fuskar ilimi kamata ya fito na fito da shi ta fuskar ilimi idan wani abu ne ya faɗa sabanin na Imam Malik din shi Ashhab din da yake ganin cewa abin da Shafi'i yake faɗa ba ya da hujja akai ya fito yawa mutane bayani mana me na addu'a cikin sujjada san cewa cikin sujjada lokacin da Allah ya fi karɓar addu'a kenan ka riƙa addu'a cewa Allah ya kashe Shafi'i saboda kai ya tarwatsa ilimin Maliku to wannan ya je wa Shafi'i an gaya masa cewa tunda shi ma Muhammad ibn Abdul Hakam almajirin Imam Shafi'i shi ne labarin ya je kunnen Shafi'i sai yake wasu baitoci yake ta tabanna rijalun an amuta fa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi awhadi fa qul lil ladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya li ukhra mithlaha fa ka anqadi wa qad alimu law yanfa'u al-ilmu indahum la in mittu madda'i alayya bi mukhladi ya tamanna rijalun an amuta wasu mazaje suna ta burin in mutu ce fa in amut in har na mutu wa tilka sabilu lasu fiya wa ahadi ba ni kadai ne na fara mutuwa ba dama hanya ce da kowa ita zai bi kowa ta nan zai wuce ce dan haka wanda yake san wata hanyar da take sabanin hanyar waɗanda suka gabata yace ta hayya al ukhra mithlaha fa ka anqadi ce ka jira wani abu kwatankwacin wannan kuma tilas haka zai jira din ko ya ki ko ya so yace wa qad alimu law yanfa'u al ilmu indahum ce sun sani mutanen nan da suke mun addu'a sun sani da a ce ilimin da suke da shi zai amfane su sun sani cewa la in mittu madda'i alayya bi mukhlali idan na mutu mai mun addu'a ai ba zama zai ba shi ma zai tafi Muhammad ibn Abdul Hakam yake cewa wallahi bayan wannan addu'ar da yake da naji yana yi masa Imam Shafi'i sai gashi ya mutu a shekarar a Rajab ya mutu a Rajab shekara ta 204
shi ma mai addu'ar bayan sa inji shi Muhammad ibn Abdul Hakim yace bayan sa da kwana 18 shi ba sai mutu saboda haka shi ma ashhab din bayan Imam Shafi'i ya rasu a wannan shekara a watan Rajab karshe karshen sa shi kuma a farko farkon watan Sha'ban sai mutu shi ne kaga da in mutu madai alayhi bi mukhladi in ma na mutu ai ba kai da kake mun addu'a ba za ka yi ba dan bayan muto Imam Shafi'i ma da aka zo aka kawo kayan gadan Imam Shafi'i tarikar sa har zuwa ya sai wani bawa a ciki shi ashab ya sai wani bawa a ciki alamar shi ya shirye zama kenan to shi ma bayan ya mutu shi wancan almajiri Imam Shafi'i Muhammad Abdul Hakim shi ma ya je wannan bawan zai sai shi har wani ce kai ka manta mutuban nan bai zo sai ba wannan yan kwanaki kaɗan da suka wuce ya mutu kai kuma zo ka saya ya ce har ya fara dan sa mun shakka sai ya ce kai da Allah can fide wannan na saya tun daga shi ya saya ya mutu wato kai ma in ka saya mutuwa za ka yi to ya ce har ya dan sa mun wani abu a raina ce kai kuma kaga haka ne fa to kuma daga baya ya ce kai wannan can fide in na yadda da wannan na yi can fi kazu iya dena cewa tsakanin su ba kwana 18 bane tsakanin su kwana 23 ne tsakanin shi ashab da Imam Shafi'i shahid wannan yana nuna maka ba daidai bane ka rika fatan wani ya mutu saboda kana ga ya tare maka wani abu na duniya ba wani abu bisa wataƙila shi ashab kai masa tawili kan cewa ai shi a tunaninsa abinda Imam Malik ya fatoyinsa su ne addini saboda haka mai Imam Shafi'i yana zagon ƙasa ga wani abu na addini da shi yasa yayi wannan yayi abin nan so wanda duk za su yi ma wani duk wanda zai yi ma wani fatan mutuwa to kai manta shi ma abin da ya samu wancan zai same shi fa kullu shamitina bina afiqu sayalqa shamituna kama laqina ka gaya wa masu mana dariya akan abin da ya same mu su farka abin da ya same mu su ma zai same su to wani aya wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld aya ce za ta sawa mutum tuna lahira cewa duniya ba wurin zama bane duniya ba darul qarar bane ba maqar bane guri ne da aka zo kuma lokaci za a bar shi saboda haka in har duk waɗanda suka zo tun kafuwar duniya suna zo su tafi to babu abin da zai hana shi ma wata rana a ce baya nan haka wanda ya san cewa duniyar nan guri ne wanda yake zuwa akai kuma yake tarkace da abubuwa waɗanda zai su faranta gobe su bakanta rai to zai zanto lahira ce ita ce a gaban sa kuma zai fifita ta ba zai fifita rayuwar duniya akan lahira ba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna fi hadha la fi suhuf al-ula suhuf ibrahim wa musa ci kuna dai fifita rayuwar duniya akan ta lahira wal akhiratu khairun wa abqa tare da cewa lahira ita ce tafi wanzuwa ita ce kuma tafi alkhairi ita ce tafi wanzuwa kuma wannan abu haka yake a cikin dole tafin da suka gabata suhuf ibrahim wa musa sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wato kowane rai mai dandanar mutuwa ne wato kowane rai da Allah ya halitta babu makawa sai wannan ran ya rabu da jikin da gangar jikinsa sai ya dandani raɗaɗin rabuwa da gangar jikinsa kowane rai sai ya ɗanɗani raɗaɗin rabuwa da gangar jikin da yake ciki abinda ake nufi kenan da mautun nafs ce kowane rai zai mutu to aka ce kowane rai zai mutu kakan ce ana nufin shi ran shi ne yake mutuwa ya zanto babu shi ya rasu ko ya gushi a'a abinda ake nufi da al-maut shine mufaraqatun nafs li jasadiha mufaraqatun ruhi li jasadiha yadda rai yake jikin gangar jiki sanda zai rabu da gangan jikin gaba daya to ne shi ake cewa mutuwa kada a yi zaton cewa shi ran shine yake mutuwa shi ran yana nan kuma zai je ni'imar Allah ko kuma cikin abin nan amma bazai zanto ya tafi gaba ɗaya ba kamar yadda Allah ce Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma
kaga yatawaffa al-anfus hina mautiha lokacin da mutun yazo Allah yana karbar ransa da wanda Allah subhanahu wataala bai kaddara mutuwarsa ba fi manamiha lokacin da take bacci kaga a gaba sai yace fayumsiku allati qada alaiha al-maut sai Allah ya riki ran da ya hukunta mutuwa ashe kaga ita ran ita ke ake hanawa ta komawa gangar jiki wato shi bacci rabuwa ne rabuwar ruhi ne da gangar jiki amma idan ya zanto bacci ne da za a tashi ba bacci ne na mutuwa ba to ba ruhin gaba ɗaya zai rabu da gangar jiki ba amma in ya zanto mutuwa ce to ruhin gaba ɗaya yake rabuwa da gangar jiki shine fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma ko wannan shine abinda yake daidai ba kamar yanda wasu daga cikin falsafa da wasu daga cikin ahlul kalam cewa al-maut shine zawalin ruh din gaba daya shi yasa suke cewa babu azabar kabari tunda su a gurin su ruhin gaba daya ya mutu wanda kuma ba haka bane shi yasa ibnu qayyim a cikin kitabur ruh ibnu qayyim na littafi sunan shi kitabur ruh yayi shi ne kawai akan magana akan ruhi ruhi wa sallunaka anir ruh قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا يكي الصواب أن يقال موت النفوس هو مفارقتها لأجسادها وخروجها منها تي ما قانا رقسكيا أبين دا أكي نفي دا متوى رايوكا كل نفس ذائقة الموت كو ريمي أن دانا المتوى ني أبين دا أكي نفي أن دانا المتوى شيني ونرين يلابودا غنغرجكي ya fita daga cikin gaggan jiki yace wannan shine daidai fa in urida bi mauti hadha alqadr fa hiya za'iqatu almaut idan wannan ake nufi to wannan shine ma'anar kullu nafsin za'iqatu almaut kowace rai mai dandanar wannan mutuwarci wa in urida in kuma wani zai ce abinda ake nufi annaha tu'dam wa tadmahil ran za a rasa shi gaba ɗaya ya gushe wa tasiru adaman ya zanto babu ita babu wannan ran فهي لا تموت بهذا الاعتبار تولى إلن ونم فسرة ريبا يموتوا بل هي باقية بعد خلقها في نعيم أو في عذاب ري زي تشيقب دا زما باين أنها لتشيشي هو زما تشكين نعمة هو زما تشكين عذاب وانا شيني أبندا أكي نفي زاما Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa waɗanda suka mutu a wajen wato ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wataala Ubangiji ya gaya mana cewa rayukansu suna da cikin ni'ima shi yasa ba za a ce musu matattu ba kamar yadda ake cewa sauran waɗanda suka mutu a kira su matattu la cewa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun ubangiji yake cewa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata kada kai tsammanin waɗanda aka kashe su wajen yaɗa kalmar Allah matattu ne bal a ahya'un inda rabbihim rayayyu ne a wajen ubangijinsu yurzaquna ana azarta su wato suna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa suna rayukansu za a sa su a cikin cikkunan wasu tsuntsaye tsuntsayen kuma suna yawo a cikin aljanna suna cin kayan daɗin aljanna kayan marmarin aljanna suna shan abinnan tafki na ruwan aljanna saboda haka in suka sha su dawo kan itatuwa su zauna haka za su yi ta yi kuma suna cikin farin ciki farihina bima atahumullah suna cikin farin ciki da abinda Allah ya ba su wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim farihin bima atahum Allah min fadlihi suna yin farin ciki da abinda Allah ya ba su na falalarsa kuma suna albishir ga waɗanda ba su riske su ba a bayan su Allah khawfun alaikum wala hum yahzanun cewa kada su ji tsoro kada kuma su yi bakin ciki ba ta kasu su damu tsaya su ɗaukaka addinin Allah ko da za su mutu akan haka wannan ba wani abu bane da za su zo su samu abinda suke so to Allah ya sifanta waɗanda suka mutu shuhada da cewa ahya'un inda rabbihim tare da cewa an tabbatar da cewa rayukansu sun bar gangar jikinsu shi yasa aika musu sutura aka je aka binne su inda ran yana gangar jiki ba za a yi wannan ba to amma duk da haka ubangiji wannan yake nuna cewa shi ruhin yana nan annafs din tana nan illa iyaka dai kawai ta rabu da gangar jiki haka nan ubangiji subhanahu wataala ta fuskar azaba ya sifanta
Fir'auna da rundunarsa wanda Allah ya halaka a cikin teku. Allah ya ce annaru yuraduna alaiha quduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan halaka su sai ya ce ana shanya su akan wuta safe da yamma, ana bijirar da su ga wuta safe da yamma. Kaga shikenan arwah din suna nan, da cewa gangar jikin shikenan ta abin nan. Allah subhanahu wa ta'ala fir'auna bayan halaka shi, ruwa ya jeho da gangar jikinsa don mutanen su ƙara tabbatarwa da cewa ba Allah bane. Gashi nan ga gawarsa nan, yawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. So haka kaga ashe kowa ya ga gangar jikin fir'auna ba ruhi a ciki. To amma kuma gashi Allah yana cewa annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiyan, safe da yamma, wato ba ƙaƙƙautawa. To wannan ita shine haƙiƙanin mutuwa. Shi yasa Ibnu Rajab cikin littafinsa Ahwalul Qubur yake cewa an-nafs yuradu biha majmu'ul badan majmu'ur ruh wal badan. Akan yi amfani da kalmar an-nafs, ana nufin jiki, gangar jiki da ruhin gaba daya, a kira su an-nafs. Wace wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nan ba ruhin kadai yake nufi ba, ruhin da gangar jikin, Allah ya rantsuwa da rai, wato yana nufin mutum da jikinsa da ransa gaba daya, da daidaitawar da Allah ya yi masa, ya kinsa masa fajircinsa, ya kinsa masa taqawarsa. Cewa fala tuzakku anfusakum, anan ba ruhin kawai yake nufi, ana nufin gangar jikin da ruhin gaba daya. Shine mutum ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsa an nafsiha. Nan duk an nafs ana nufin majmu'ur ruh wal badan, ana nufin da jikin da gangar jikin da kuma ruhi, so ake kira an nafs. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min nafsin manfusatin al-yawma yati alaiha 100 sana wa hiya hayyatun yawma idhin. Nabi ya ce babu wani rai mai numfashi a yau, wanda shekara 100 nan gaba za ta yi yana da rai. Yana nufin sahabbansa wanda a shekara ta ƙarshe, shekara ta goma bayan hijira, yana tare da sahabbansa yake wannan magana. Cewa nan da shekara 100 babu wani wanda za a samu da rai bayan ƙasa. Ana kowa zai, duk waɗannan da suke gabansa, sahabban da suke gabansa gaba ɗaya za su ƙare. Kuma haka aka yi daidai shekara 100 ɗin, kusan duk babu kowa, duk sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ma'anar kullu nafsin za'iqatul maut. Shine Ibnu Rajab yake cewa innamal muradu kullu makhluqin fi haya fa innahu yadhuqul maut wa tufariqu ruhuhu badana. Yake cewa abinda ake nufi a nan kenan, cewa duk wani mahaluki wanda yake da rai a tare da shi, duk wani abin halitta wanda yake tattare da rai a tare da shi, to zai ɗanɗani mutuwa, ruhinsa zai bari gangar jikinsa. Ya ce fa in arada annaha tu'dam wa tatalasha fa laysa bihaq. To wanda zai ce ai abinda ake nufi ran ne gaba ɗaya zai mutu ya kushe, to ce wannan ba gaskiya ba ne. Wa qad ishtadda nakirul ulama ila hadhihi almaqala. Ce malamai sun nuna inkari mai tsanani ga wanda zai rike wannan aqida, ya kudurce wannan aqida, cewa in mutum ya rasu to gaba ɗaya da ran gaba ɗaya ne suke tafiya, suke gushewa. Hatta qala suhnun ibn sa'id wa ghayruhu, har ɗaya daga cikin malamai suhnun da waninsa suke cewa haza qawlu ahlil bid'a, wannan magana ce ta 'yan bid'a, su suke irin wannan maganar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wurare daban-daban ya tabbatar da cewa kowane rai mai mutuwa ne, ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani rai zai ɗanɗani mutuwa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kadai ana cika muku ladanku, ladan ayyukanku ne ranar gobe kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, wanda duk aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, to wannan ya rabauta, ya samu rabon da babu kamarsa. Domin abinda ake kira alfawz shine ka samu abinda kake so kuma a raba ka da abinda kake ki, shine alfawz. A ka'idar kalmar larabci alfawz tana nufin ka cimma buƙatarka kuma ka tsere wa abinda kake ki. To kaga shine man zuhziha 'anil nar, an tsirar da shi daga abinda baya so,
shine shiga wutar azabar Allah wa udkhila aljanna kuma an shigar da shi aljanna shine samun abin da yake fata zace faqad fas wal hayatu dunya illa mata'ul ghurur ce ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a wa fa'iyaya fa'budun Allah ce bayina kasata tana da yalwa haka ku bauta min ni kadai sai ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un kowane rai mai dandanar mutuwa ne sannan zuwa gare ne kuke komawa wuce ai aina ma takunu yudrikumul maut wala kuntum fi burujin mushayyada a duk inda kuke mutuwa za ta riske ku koda kuna cikin manya manyan gine gine wadanda aka daukaka su saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya riga ya hukunta kowane rai cewa mai mutuwa ne wanda zai zanto zai mutu to kaga kuma babu maganar har ya ce zai yi wa wani farin cikin cewa wani ya rasu ya zanto abin sha'awa shi a gurinsa ko abin dariya shi a gurinsa babu shakka wanda ya san hakikanin yadda duniya take da yadda Allah subhanahu wataala ya yi halitta ba abu ne da zaka yi wa wani fatan mutuwa ba dan kai ma ba zaka dawo ba lokaci yayi za mu tsaya nan ba mu gama tafsirin ayar ba wa nablukum bisharri wal khair fitna wannan ma tana da bukatar cikakken bayani za mu dakata a nan har zuwa gobe insha Allah abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure ubangiji ya yafe mana wannan annoba da take damu take damun duniya Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana Allah ka kawo mana sauki Allah ka kawo mana sauki Allah ka kawo mana mafita duk wani abu da yake karfin mu Allah ka iya mana ba dan halin mu ba da ludufinka da rahamarka da ludufinka da rahamarka gabayinka waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya waɗanda suke da lafiya Allah ya tsare su ya kara musu lafiya wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta musu ya ji kansu wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh